fi karfin mayar masa martani ko abin da zaka ce kawai ka ce ai kaga na taimake shi yanzu yana samun abinci da bai fito ya zage ni ba zai samu abinci ba abin da aka bashi ya zo ya kira yan jarida kaga ɗaya kenan. Na biyu shi fa wannan mutumin na kuma ni ba a gwagwarmayar da muka yi ni ban taba sanin sa ba ban taba ganin shi ba dan bai isa ba mai gidan nashi ma bai isa ya je inda muke zaune muna muhawara ba balle shi. Na uku ya kamata ya sani cewa aikin da nayi na kawo abba ya zama gwamna abba kansa bai wa kansa ba abba da kansa bai wa kansa aikin da nayi bai zama gwamna kuma Allah ya sani Allah yana gani. Na uku kuma ai da gangan na resigning dan irin wannan lokacin tunda zai yi wa Kwankwasa ma abin nan gori ya bashi kujera 30 ni kuma me zan iya cewa duk abin da zan yi wa abba da ya bai kai Kwankwasa ba ko. Akwai wani zargi da ya guda ɗaya na cewa a jihar Yobe ma wai ka kasa yin siyasar da za a baka mukami shi yasa jihar Kano ka zo wai kake cin kamar kasuwar siyasa a Kano. Shi yasa ai tunda kaga har na nemo musu siyasa suka goyo a bayanta suka zama wani abu. Yana da gaskiya mana. Kamar kuma zancen kama mutane ka kirga akwai Abba Ibrahim ko abin nan Kofa Nasarawa akwai Muhammad Samir Sani Hanga sun kama shi akwai Aminu Walkar sun kama shi akwai Sunusi Sirajo sun sa ma ana wanted akwai Dan Bilki Komanda an kama shi akwai Yusuf Kofar Mata an sa shi wanted akwai Saifullah Abubakar shi ma an kama shi ko ana neman sa duk wannan bai isa shaida ba na suna kama mutane shin wai me suke jin tsoro ne su suna jin ba su isa ai in mafaɗin magana wawa ne ni ai na rike mukamai wanda ya fi wannan tun 1980 fa na zama chairman na Polytechnic 1980 amma kamar zargin aikin da nayi aikin da nayi ban fi karfi ka bani chairman ba gwamnatin mu ce fa mu muka kawo ta dan sun zara sun kai wa makiya mu ne fa muka kawo gwamnatin muna kwana a INEC na je tsakar karfe 2 na dare na karbo jam'iyya mun zo mun ba su platform har sun samu abin da suke ci shi abba ma ya isa ya je nemo jam'iyya ya tsaya balle shi wanda kwanan nan kawai ma ya shigo tafiyar dan an gan shi a gun zanga-zanga suka haɗu da abba har ya zama mutum shi zai zage ni shikenan. Kamar rake daɗe akwai wani zargi da ya cewa wai baka kawo kowane ci gaba a makarantar Polytechnic batun da aka baka shugabanci zama kawai kai a makarantar tare da ya fito ya gaya maka abin da kuɗi da aka bani yi aiki da shi kuma Polytechnic din nan na ka zaman lafiya a cikin ta ko ba komi me kake zato zan yi a Polytechnic teaching zan yi ko akwai council meeting da aka yi ban yi presiding ba kai a ganin ka kamar me zan yi in ni ne chairman kamar ka kawo makarantar ci gaba ta kamar me ci gaba kamar me sai ka gaya min kamar me kulla mu'amala da wani gurin da can kamar yadda yanzu aka ce da ka ba shi sarkin da aka bawa ya kulla mu'amalolin da har suka fi naka kai yanzu ka yadda sarkin ya zauna ma ya je ma makarantar to ka gaya masa cewa Polytechnic din kanta ma babu dokan da ya kafa ta. Ya magana da gaskiya to magana da ya na cewa ka koma kuma bangaren Peter Obi kana neman wai sakin jagora Kwankwasa. Ni dan siyasan abinci ne kai ka san tarihi na kuwa za ka yi min wannan tambaya kai da kanka. Ai ba ni na faɗa shi ne ya faɗa. To in shi mahaukaci ne kai ma mahaukaci ne yanzu ni in zan koma gun Peter Obi sai na bi dare ni wai ba san ni ba na siyasar Najeriya su ne ba san su ba da gwamnan su duka suke neman a san su wai bai san halina ba ni ka dube ni da kyau kai min wannan tambaya ma na koma gun to in zan koma gun Peter Obi sai yaya dan kawai suna neman su hada fada banzaye irin su marasa alkibra marasa kwakwalwa ai na zira musu koto ne sun dauka su daina ja na cikin rigima zan yi maganin su duka a Najeriya ka gaya masa jini shi waye wayan shi waye me yayi aka ka jam'iyyar mulki a Kano me contribution dinsa to kai da yanzu a matsayin ku da kuka dawo yanzu yan adawa a ƙarshe ya za ku dau adawa a jihar Kano musamman yadda za ku kauda wannan abubuwan da ake ganin kamar na kama mutanen ku da mabiya da kuma yi wani jan hankali da za ku da mabiyan na ku su ci gaba shege ka fasa su ci gaba da kama in shine zai ka musu maslaha in shine zai sa su ci zabe me Ganduje bai ba muka ka da shi ai mu daidai suke mana dan suna ƙara makiya ne mu a ganin mu duk wanda aka kama shi zai yi su rashin sanin siyasa ne ba san to kama karya ya taba lasting a siyasa ina Mussolini ina Stalin mutane ba sa bin tarihi tunda yan dagaji ne ba su iya ba yanka abin nan sabon yankan rake ka zauna lafiya mana da mutane ka nemi yardar su zargin shiga ku ADC har yanzu ana rade radin za ku iya shiga ADC daman ba kai aka ce ba kai da Kwankwasa ake tunanin za ku shiga ADC a kwanakin nan
wai in za mu shiga waye sunanta da ba kai ka san ni na kafa APC ni na number 4 jam'iyyar adawa ce in ra'ayinmu ya zo ɗaya akan wani issue dole za mu tare mu yi kamar yadda muka yi jiya ko shekaran jiya mu yi magana akai in ra'ayinmu ya zo akan wani abin da zai zalunci al'umma. Ka ce akwai magana tattauna da ADC. Wai akan abin da ya shafi al'umma na Najeriya ko da shaidan ba za mu yi magana ba kana so ne kar mu yi zance da su don a zalunce ku da ba ku sa abin da kuke ba ai dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don mu yaƙi azzalumai irin abin da ake mana a Kano. Muka ɗau kuma baya kaɗan akan matsalar tsaron nan musamman a arewa yankin arewa ga abubuwa da yawa sun fara 'yan kwanakin nan ne da 'yan bindiga suke dukan mutane suke fito da bidiyo har yanzu kamar irin ku ba a ji kun fara magana kun tofa albarkacin bakin ku ba wataƙila magana ku kasa gwamnatin tarayya. Nura ba gwamnan garin ku yanzu da suka turo ka kai min tambaya sun ce sun koma don za a samu zaman lafiya ba ai shi zaka tambaya. Kenan Honorable Buba Galadima ba shi da amsa wannan tambaya. Ba ni da shi tun daga gwamnan da suka turo ka su waya sai ka tambaye su ka ce to kun koma APC domin a samu zaman lafiya a ƙasa gashi abubuwa sai ƙara ɓaci suke yi me za ku ce? Ka ba na da mukami ne ko ana biya na albashin yi magana ai ganin dama na ne kuma kai ma kana da haƙi kai magana yanzu haka in irin ku ne za su gan ku da daddare gobe ku jefa musu ƙuri'a. Ni a ɗan jarida? Nawa 'yan jarida nawa suke yi wai ya ba ɗan jarida bane kun kira shi comrade ko ba naku bane? Namu ne. To amma shi yanzu kamar ya zama ai shine samfurin ku ko? Shi kamar yanzu ya zama na gwamnati. To kai ma ka zama na gwamnati sai ka yi kenan duk abin da ba daidai ba sai ka faɗa.